Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo daga channel ɗin Biniya Tech. A wannan bidiyon insha Allah zan nuna mana yadda zamu dakatar da matsalar rashin sauke software akan window ko ma wace irin window. Bari ku ga idan na sauke nan fal da abin da take nunawa, wannan zaɓen da zai shigowa, gani wannan matsalar. To yani ake ana gyara wannan matsalar? Abu na farko shine ku taɓa wannan tikin ɗin guda uku na gefe da sa guda uku, sai ku yi scroll down ku zo kan settings domin gyara matsalar, sai ku zo kan privacy and security. Bayan ku taɓa kan privacy and security sai ku scroll down ku ƙasa kaɗan, za ku ga wannan wurin da aka sa security, sai ku taɓa. Idan abin da kuke gani a nan ne duka abin da za ku saukewa zai nuna muku akwai protection sama, don haka sai ku taɓa no protection, sai ku taɓa kan turn on. Shikenan daga yanzu idan kun ɗauko software ku za ta sauko lafiya da any software. So wannan hanya ce mai sauƙi sosai. Idan wannan bidiyo ya birge ku, kada ku manta ku yi like ku share. Bari mu buɗe bidiyon ya shigo. Software da muke saukowa kun gani a sauki, amma da farko kun ga abin da bamu. So wannan shine, Allah ya sa mu dace, yayi kyau.